Gwamnatin Nijar ba ta yi wannan abubuwan ba to ba za mu taba ci gaba a Nijar ba. Sai mu gani ana daga cikin abubuwan da suke ka ci gaba a ƙasa su ne noma, kiwo da harkar kasuwanci. Su ne babban abubuwan da yake ka ci gaba a ƙasa da kuma kamfanonuwa da ayyukan yi da samarwa da matasa aikin yi. Shin ta ya za a samu aikin yi nan? Ko abu na farko ya kamata gwamnatin Nijar ta yi duba akan harajin da suke Nijar. Idan mutane suka duba, idan kuka duba yanzu harajin da yake Nijar yayi yawa. Talaka komai za ka yi haraji, komai ko da amalanke gare ka ta aiki sai an zo an biyo ka an anshi kuɗi a wajenka. Sannan in kawo hanya ko ina ka je kuɗi ne ake so a wajenka. Sannan komai gare ka idan kana da shago an ga dama a kawo maka takardar M4 meri ta kawo maka tata, kana da karamin shago ka an yi maka lissafin kusan jika 100 da wani abu. So ta ina zaka samu riba? Sannan matasan Nijar ba wai kasuwanci bane ba sa so su yi. Da yawan su suna so su yi kasuwa amma cije-cijen da yake kan hanya shi yake sawa babu riba kasuwar ko da ma kai babu ita. So abin da ya kamata gwamnatin Nijar ta yi bangaren duwan na Nijar. Dan Nijar din da zai shigo da kaya in an tabbatar dan Nijar ne yake so ya kawo kayan shi cikin Nijar. A mishi duwan da sauki, ba mun ce a mai da duwan kyauta ba, a'a no, amma a yi mishi duwan da sauki. Burkina Faso ya suka yi, in kai dan kasuwa ne ka zo kana so ka kafa kasuwancinka, gwamnati za ta taimake ka ta cire maka wasu haraji. Amma mu yau a Nijar har yau babu wani haraji ɗaya da aka cire, kullun ƙara shi ne ma ake. Kwanan nan din nan aka yi magana an ɗora masu sola da masu inji kuɗin haraji. To kai yanzu ta mai zaka, idan kana da inji mai zaka saka wa injin ko kuma haraji zaka biya mas? In ka lissafa man da zaka sa matsin kuma sola ce kudin da ka kashe ka saye ta kafin ka mayar da shi ma ba karamin aiki bane. Wacce sana'a ce zaka yi ka dawo da kudin da ka saye ta? Amma kuma an zo an dora maka haraji, an ce sai ka biya mata haraji. To kenan matsalar Nijar ta farko abin da yake hana matasa su ci gaba shine haraji. Inda za a cire haraji da matasa da yawa sun samu aikin yi. Sai abu na gaba shine wutar lantarki. Wutar lantarki sai da ita ake kasuwanci, sai da ita noma yake. Noman da muke a Nijar har yau noma ne tsohon yayi. Idan da za a yi muku eka a ce ba ku da wutar lantarki wurin da za ku tatso ruwa, ku duba kasashen da suke makwabta da kasashen Nijar da ina ne, daga a cikin sahara suke, amma saboda suna da wadatar wutar lantarki a cikin saharan nan suke yin noma. Kuma a Nijar muna da dama da za mu samu wuta ta abubuwa da yawa. A Nijar akwai hanyar samun wutar lantarki da yawa, akwai ruwa, akwai gawayi, akwai uranium, akwai kowanne yana nan. Yanzu ku duba bara cikin daji, kowane gwamnati idan ya zo farawa yake magana ta sai ya bari. So ya kamata ku yi tunani, wuta tana ɗaya daga cikin abin da zai sa ƙasa ta ci gaba. Kuma duk gwamnatin da ta zo bata yi wuta a Nijar ba babu maganar ci gaba. Kuma naga har yanzu an watsar da maganar aikin bara cikin daji. Sai abu na gaba shine man fetur. Man fetur dai a Nijar muna da man fetur namu na ƙasa wanda muna da matata wanda ta ishi ta tace man da Nijar za ta sha. To amma sai muka ɗora kanmu wani buri, wai sai mu fitar da man namu da muka tace a gida, mu fitar da shi mu kai shi wata ƙasa mu saida. Alhalin mu a gidan bai ishe mu ba, gashi nan hasali ma sai dai a je a sayo na wata ƙasa a kawo Nijar kuma a saida shi arha fiye da na Nijar. In dai har gwamnati tana so talakawan su ci gaba, wannan man da ake fita da shi ko su fitar da rabi su bar rabi a gida sannan su karya farashi. Yau in mai farashin shi yayi arha, komai na ƙasa sai yayi arha, komai na ƙasa sai yayi arha. Ba kuɗi muka je muka ce muna so gwamnati ta ambano. Wannan abubuwan su ne gwamnatin Nijar za ta yi wanda za a sa a ci gaba. Kuma dama matsalar Nijar babba ita ce daga duwan rashin wuta sai maganar tsadar fetur. Kuma kar ku manta a yi amfani da dabarun da Baba Tanje ya aiki da su in har gaskiya ake so a yi a Nijar. Domin Baba Tanje da ya hau bai bar kowane ma'aikaci da bashi ba, kuma da arzikin da muke da shi na kasar mu da shi yake biyan ma'aikatan mu. Kun ga muna da hanyoyi da yawa na kuɗi. In ban manta ba a wannan satin da ya wuce, sati biyu da ya wuce, kamfanin Airtel suka fitar da sanarwa suka ce daga watan Mayu abin da ya kawo watan da muke ciki wannan, suka ba wa gwamnatin Nijar sefa miliyan 208 har da jika 500 da wani abu suka ba su. So kenan ya kamata muna da hanyoyin shiga don kuɗaɗe da yawa inda suke shigowa gwamnati. Kar ku manta mun ciyo bashi daga China, sannan kuɗaɗen mu na kasashen waje duka an sake mana su. Ga wannan kuɗin da kamfanonin gida suke bayarwa, ga kuɗaɗen haraji na ƙasa da ake amsa. Ina kuɗaɗen nan suke tafiya gaba ɗayan su, kuma sai a ce mana kullun ƙasa babu kuɗi. So ya kamata mu yi tunani. Gwamnatin da take kai aiki muka zo, dan aiki muka sota, kuma mun bata dare mun bata rana kullum muna addu'a akan cewa Allah ya sa su zo su yi mana adalci. Magana ta gaba kuma shine maganar shari'a. Shari'a har yanzu babu wata shari'a a Nijar da take aiki ta gaskiya. Karshe ma sai wanda suka yi laifi yanzu tunda aka sake su aka ce su zo, manyan masu laifi ne wanda ake tuhuma, an sake su kuma an ce za a musu shari'a amma har yanzu babu labarin su. Sannan kuma duk mutanen da muka san sun yi handama sun yi babake da dukiyar Nijar suna nan an sake su suna yawo suna tafiya.
kuma an kafa kwaldef an ce za ta anso kuɗaɗen da aka sata daga hannun jama'a, amma har yanzu babu mutum ɗaya da aka kama aka ce an amso kuɗi a hannun shi. Hasali ma sun ce in sun kamo mutumin wai rufa mishi asiri za su yi a zo a yi aikin ƙasa tare da shi. Babu wata ƙasa ta duniya da ta taɓa ci gaba a haka. Mun san gaskiya mu faɗa wa kanmu gaskiya shine magana, ba wai hayaniya za mu yi ko faɗa ba, amma in gwamnati ta yi mana ba daidai ba mu fito mu faɗa mata. Kuma sai ka yi magana a ce maka wai gwamnatin Nijar ta ba da dama akan cewa in kana zargin wani akan satar kuɗin ƙasa ko kuma cin amanar ƙasa wai za ka iya shigar da ƙarin shi. To menene amfanin gwamnati in dai har kai talaka sai ka je ka kai ƙaran mutumin da ya fi ƙarfin ka ko a kotu ne, ya fi ka kuɗi, ya fi ka matsayi, wata kilma ya rike ƙasa, sannan kuma ka ce kai za ka shigar da ƙara akan shi? Kenan gwamnati ba ta da amfani a wajen ka. Maganan yaudara akan cewa za ka iya shigar da ƙaran mutum in kana zargin shi ya yi sata a Nijar, wannan magana ce ba ta daidai ba. Ba taɓa yin gwamnatin da ta ce talaka shi zai shigar da ƙaran mutumin da ake zargin ya ci amanar ƙasa ko kuma ya saci dukiyar ƙasa ba. Ba a taɓa yin wannan a kowace ƙasa ba, in dai har adalci ake so a yi kuma magana ta gaskiya za a yi. Da yawa daga cikin mutanen da ake cewa sun yi sata a Nijar ba wai zargin su ake ba, wasu akwai hujja ma akan su da yawa, kawai kasa zartar musu da hukunci ne aka kyale su, amma akwai hujja cewa sun yi abun. Kuma in ka kama barawa baka nuna shi baka ce ya kai sata ba, duk biliyoyin kuɗin da aka ce an sace na Nijar ina suke? Kuma ake magana babu kuɗi a ƙasa. In dai har an saci kuɗin daga da aka sace ake magana akwai su kuma an sace su, to kenan maganan cewa bamu da kuɗi a Nijar bata taso ba. In har gaskiya ne a karɓo kuɗaɗen da mutane suka sace domin a yi aikin ƙasa da su. Ba a taɓa yin aikin ƙasa da ɓarawo ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba, domin an yi shekara 2 ya kamata a ce mun ga wani abu a ƙasa, ba wai maganan ba. Kuma maganan uranium ka rufe gaba ɗaya, yarjejeniya ya kamata a sake da su. In su ba sa yi a kawo wasu su yi, in ma ya ake ciki a yi yarjejeniya da su wanda ta kamata za mu samu su samu. Haka Baba Tanja kuma daga nan yake samun kuɗi ya biya ma'aikata, ya yi uzurin da suke ƙasa. Ina ga a baya-bayan nan babu shugaban da ya aiki kamar Tanja. Duk abubuwan da muke moruwa da su yanzu irin su man tatar mai da kuma rijiyoyin mai duka Tanja ne ya kafa su a Nijar. Kenan gwamnatin wannan da muke kai ta CNSP muna kyautata mata zato, muna zaton gwamnati ce mai adalci, ya kamata ta fito ta nuna mana ta zo ne don talakawa, ba wai kullun a rinka faɗi a baki har yau ba a aikata ko ɗaya ba. Amma duk wanda ya ji haushin maganan nan ya yi haƙuri, na faɗa ne a matsayina na ɗan ƙasa wanda ra'ayina ne haka. In ka ga yayi maka, in bai maka ba ni nawa na faɗa. Kuma ba wai an ce gwamnatin da take kai yanzu bata iya mulki bane, a'a gwamnati mun san cewa ta iya mulkin kasa, kuma ta san yadda za ta mulki kasa, ta san menene daidai a kasa, amma kuma akwai rashin adalci. Muna ga wasu abubuwa da ya kamata a ce an gyara wanda na rashin adalci ne, kuma su kansu shugaban da suke ciki ya kamata su duba su yi adalci. Ba wai koya gwamnati za mu yi mulki ba, amma kuma mun san ta iya, to amma ta yi mana adalci, domin ko da mutum ya iya mulki zai iya yi maka rashin adalci. Ba wai an ce bata iya mulki bane ko kuma za a koya mata yadda za ta yi ba.